Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda al'umma suka sani, wasu sun sani wasu ba su sani ba. Ni sunana Abdulrashid Muhammad, wanda aka fi sani da Abdul Kafinan. A zahirin gaskiya zan yi magana akan wannan maudu'i da yake damun al'umma baki daya, wato shine wannan abu, ko in ce wannan mummunar ɗabi'a da take damun mutanenmu, wato wannan magana ta fyaɗe. A zahirin gaskiya fyaɗen nan da ake ta yi, kusan in ce abu karuwa yake, ne kuma ana samun rangwame a shi ko wannan karuwa yake, kuma wasu dalilai ne suke kawo faruwar wannan abubuwa. Dalili na farko, ina ga baya wuce sakewa da ake da yaran barkatai. Wallahi na sha faɗa biyo hanya haka, ko a mota ko a ƙasa, sai ka ga yarinya tsirara ta fito daga gidan iyayenta, tsirara. Wataƙila uwarta ma bata san ta fito ba, uwar da ta haife ta ma bata san ta fito ba. To gaskiya rashin kulawa ga iyaye suna ba da gudunmawa wajen yi wa 'ya'ya fyaɗe, magana ta gaskiya. Wata ba za ta san yadda ma tana nan ba, wataƙila ko sai ta zo yi mata wanka, ko sai wancan ina wancan take, sannan ma za a tana ba ta gidan, ko za a kula da cewa yarinyar nan ba ta gidan nan. Yara za a ga suna yawo a layi. Wallahi 'ya'yanmu mata, ko in ce iyayenmu mata, yawanci ba sa kula da mai 'ya'yansu suke ciki, ko ina 'ya'yansu suke, ko ina 'ya'yansu za su. Ka gaya min, yarinya ce ta fito tsirara zigidir ba wando, mai wannan mummunar aƙida ya zo wucewa, ka gaya min me zai faru? Kamar mai jin yunwa ne ya ci karo da abinci, me ya rage? To gaskiya ina ga wannan shine abu na farko da mutane, ko in ce al'umma, za mu fara kiyaye. Abu na biyu kuma, karuwa wannan abu da yake ta ci gaba, yake ta ci gaba, rashin yanke hukunci da ba a yi musu wa'annan mutane da suka aikatar da wannan abu. Ba a yanke musu hukunci. Wataƙila in ka ji zance ma wane ya yi fyaɗe, wane ya yi wancan fyaɗe, da an ce an ɗauke shi an kai shi wurin hukuma, shi kenan ba za ka ƙara jin sakamakon zance yake ba. A'a, kashe shi aka yi, rataye shi aka yi, prison aka kai shi, da aka yi masa, ba za ka ƙara jin zance ba. To a zahirin gaskiya, rashin hukunci ma yakan sa masu wannan mummunar aƙida su ci gaba da aiwatar abin da yake ransu. Na biyu kenan. Na uku kuma, gaskiya, ko in ce 'yan tsubbu, masu bin 'yan tsubbu suna daga cikin wanda suke da mummunar wannan aƙida. Saboda mutum ne zai je gurin ɗan tsubbu, don ba zan ce malami ba, sai dai ce mutum ne zai je gurin boka ko ɗan tsubbu neman wata bukata tasa. To da harkar da za a yi da tsubbu, dama ba a yin ta Allah da Annabi, dole sai an yi wani abu da za a kauce wa shari'a. Wasu masu bin wannan harka ta 'yan tsubbu su suke sa su a cikin wannan mummunar aƙida. Za a ce sai ka je ka samu yarinya 'yan shekara kaza ta yi amfani da ita, sannan za a haɗa da wasu abubuwa, sannan buƙatar ka za ta biya. Fa dama duk wanda aka ce ya ɗauki kafa ya je gurin 'yan tsubbu, to babu imani a tare da shi. Duk wanda ko ba imani a tare da shi, to ina ganin ba abin da ba zai iya aiwatarwa ba. Zahirin gaskiya, wannan abubuwa guda uku, ni a nawa tunanin su suke kawo, ko suke sa ake aiwatar da wannan mummunar aƙida da take aukuwa a cikin al'umma baki ɗaya. Kuma akwai wani abu da zan ƙara magana a kai, wanda shi ma kusan yana damuna, kuma insha Allah zan fitar da shi a karo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan na faɗa daidai, Allah ya bani lada, wanda ban faɗa daidai ba kuma Ubangiji ya yafe min kurakurena. Sannan kuma da masu buƙatar da shawarwari akan wa'annan abubuwa, ko wani abu da ake so in gyara a cikin kalamaina, insha Allah kofa a buɗe take wajen karɓar gyara, insha Allah. Assalamu alaikum. Na gode.